asali ga sallama ga manzon Allah ya sayyid mursali rabbai kamirati awwal ya sayyid ali ka zo a fari ka zo a yanzu yau ma muna faɗin ka dawo lale lale annabi da sayyid wara ya dawo lale mara hasken ilahu angon su zai raba lale mara fage mai girma mai baya mai gaba ya zai shugaban addini mai kau da fargaba kai ne ka zo ka kore shirka ko kai ina ku kai kakkawo Bagan samara biyar awwal ya zo da arziki ya arziki gwanin abin kaunar masu arziki manzon mu arzikin da ya zama mabuɗi ga arziki mun gode razufin da ya bar mu da kai arzikin mu kai kakkawo lalai maraba lalai annabi da sayyidul wara ya dawo mai sha biyu dan kauce kauna sirri amali kafin watan da kun sha biyu mun fara tare mu naka ne a tare da naka muke fara maulidi murna muke muna nunawa taron hamar mu da ta dawo kafin zuwan ga manzon Allah komai a gaibu ne dukkan abin da ya zama zahiri kai zahirinsa ne kai ne ka zo ka bayyana Allah dan kai rasuli ne lale maraba lale annabi bautar ilahu ma ka kawo lale maraba lale annabi ga sayyidul wara ya dawo tilas mu zo mu bayyana murna koya da zahiri sannan mu tare mu da masoya har mai ya zagiri kuma da mai tarihi sai mu yi shi mu ga nufin manzon Allah sai shi muke ta yin kai kawo ya mahabuba kai bulkuyo mai jannatul ula farno zuwan ka ne aka gane sallah da alwala kai ne abin nufin farfasu da kai an ka kammala ya mai abin da kowa ke so komai ake buɗa ka kawo lale maraba lale annabi ga sayyidul wara ya dawo kai ne da kai ake gane ka da kai an kasan da kai kai ne a kai ka zo ka kaɗai da makagin kashi da kai kai ne saboda kai maka so ka amince mu zo ga kai kai ne kake rabon ƙaunar ka a kai za mu rinka yin kai kawo don aka ji da ni rahmar duka ga yadda zana ce zan ce kawai rasulallahi ta ya gane karkace manzon da shi ya kawo tsafta komai a tsaftace ya tsaftace duhun jahilci haske da shari'a ya kawo lalai maraba lalai annabi ga sayyidul wara ya dawo ya shugaba maraba da sauka mai gyara zuciya ya shugaba maraba da sauka baban su ariya ya shugaba maraba da sauka angon su mariya ya shugaba maraba da sauka murna muke ta yi ka dawo ya shugaba muna sa a yayar je ka ce muje ya shugaba ka yarda ka samu cikin naka koje yarje da mu da ali na kowa ka kira mu za mu je Abdullahi din naka na ali na kowa da ta zo mun dawo lale maraba lale annabi ga sayyidul wara ya dawo karshe ilahu sarki Allah karo salatika mun shugaban mu mai birni na Madina da Adam Maka Fadan salar salatin rabin mu dai nan garin Maka bai taso na ali na kowa mun kama gaske mun bar bawo lale maraba lale annabi ga sayyidul wara ya dawo lale maraba lale annabi ga sayyidul wara ya dawo lale maraba lale annabi ga sayyidul wara